Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Fiƙihu da zamani. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai albarka, wanda yake zuwa muku daga nan tashar Hausa ta Africa TV3 tare da ni Abdulrazak Kabir Hizqil Makarfi. Masu kallon mu da suke bibiyar mu, idan ba a manta ba, wannan shirin dama yana tattaunawa ne akan sababbin abubuwan da suka zo a wannan zamani. Yana gayyato malamai don tattaunawa da su da jin menene hukuncin waɗannan abubuwa, ko kuma ya za mu yi aiki da waɗannan abubuwan da suka zo mana sababbi, wanda ɗaiɗaikun mutane inda za mu tafi mu je zuwa kai tsaye zuwa ga alkur'ani da hadisi don tsamo hukuncin waɗannan abubuwan, zai yi wuya mu riski hukunce-hukuncensu sakamakon rashin ambatansu kai tsaye da ba a yi ba, ko an faɗe su amma ba ta sigar da mu muka sani ba. Irin waɗannan abubuwa malamai masana fikihu suna iya bakin ƙoƙarinsu, suna ijtihadi wurin ƙoƙarin sun ga sun auna waɗannan abubuwan da shari'a ta musulunci, su yi ƙoƙarin mai da su zuwa ga alƙur'ani da sunna ta manzon tsira sallallahu alaihi wasallam. Domin tattaunawa akan wannan batu, har yanzu dai muna nan tare da wannan bakon namu da muka saba, Sheikh Idris Suleiman, wanda aka fi sani da Abu Shuraiha. Akramakallahu, barka da zuwa. Akramakallahu, a shirinmu da ya gabata a baya mun yi bayani akan irin likitoci da har take kai ga yadda za ka ga sun feɗa gawa don koyar da abin nan ɗalibai. Wani lokacin kuma a'a wata cuta ce ta zo cikin gari, an rasa to ta ina ta fito, to ana kokari ya za a yi a magance wannan cutar, ko a ga ta me aka samu sababin wannan cutar. Ana feɗa mutane gawar da ita wannan musibar ta samu don a gano menene ya faru da ita, don gano ya za a yi a kare sauran al'umma daga wannan musibar. To malam dai ya yi mana cikakken bayani wanda 'yan uwa masu sauraro duka mun san mun fahimta, kuma mun fahimci inda malam ya dosa. Sai a wannan lokacin kuma kai tsaye za mu shiga akan wata, yanzu malam akwai wani irin sabon abun wankin kaya haka da za ka ga wani lokacin an sa kaya haka, irin ba za ka ga ruwan ba za ka ga komi ba, kawai za ka tura kawai sai ka ji fu kawai abu shi kenan. Wani lokacin zallan ana ma iya yin wani wankin da kawai zallan omo ko zallan abu, wanda zai iya yiwuwa wannan abun ko akwai najasa ko wani abu makamancin haka, ko abubuwan da aka hada shi da sauransu. To shin irin wa'innan wanki ko wa'innan tsarki da irin wa'innan abubuwan menene hukuncinsa? Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bi huda man tabi'ahum bi ihsanin ila biddin. من أراد مؤنسا فالله يكفيه ومن أراد حجة فالقرآن يكفيه ومن أراد العلا فالقناعة تكفيه ومن أراد واعظا فإن الموت يكفيه من لم يكفي شيء من هذا فإن النار يكفيه. نعوذ بالله من النار. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله. wannan qadiyya wadda da kamar yadda kake cewa da za a shiga Qur'ani ko a shiga hadisi, hatta littattafan fiqhu wa'anda malamai suka gabatar, wanda suka daɗe can, in ka duba ba za ka ga wannan ba. To wannan shine muhallal ijtihad kullum. Irin waɗannan abubuwan kamar misali wato mashin ne ya kai ga a inda aka ci gaba, wani ruwa ne na kimiyya ake zubawa kaya, da an zuba wannan ruwan aka sa su cikin wannan injin, za ka je ka tadda ba ruwa na al'adar nan, ruwa adi ba ruwa bane shine zai aikin. Wani kawai za ka je ka tadda wani kumfa ne, ana zuba wannan din, ana dan yayyafa ruwa kaɗan, a sa wani dan gari ko makamancin wannan, kawai da an tada abin sai ka je ka tadda nan take ya tsaftace abin. Sai ya zamanto cewa kuma bayan haka din an samu cewa a cikin wannan abin za a sanya shi wani bangare kuma ya koma a
matse shi matsewar da ka fito da shi kawai ka dan shanya shi kenan kawai za ka sa. To akwai inda har ya zamanto cewa abin ma sai dai a tafi a kai shi guga. To wannan ba da ruwa aka yi ba. To menene hukuncin wannan? To malamai kamar yadda na ce ko kamar yadda yake ba sa barin komai sai sun sa masa hukunci. Akwai malaman da suka kai da cewa watin ya halatta abinda ba sai an sanya masa ruwa ba ya zamanto cewa rana ta hasken rana ya zamanto cewa ya tsaftace shi. Wani abin da yake yana iya taba jikinka kwankwarewa ce ita ce nazafarsa ya halatta. Akwai wasu wanda suka tafi akan wannan. To don haka irin waɗannan abubuwa na waɗannan watan hukunce-hukunce abinda za a lura da shi tabbatar da tsaftar abinda aka yi wannan aikin da shi. Yawwa abu ne mai tsafta ba najasa ba. Ya kai ga cewa wannan zai iya kai mu ga ruwa. Akwai ruwan da yanzu ya kai ga cewa duk ruwan da aka yi duk ruwan da ka sani ya taru ta bangaren wanda suka yi wanka da shi, ta bangaren wanda suka wanke fitsari da shi, ta bangaren to sukan tattara shi a wani babban wuri sai a dafe shi. In aka dafe shi a tace shi, in aka tace shi a faifaye shi, in aka faifaye shi a sake dawo muku da shi kusa. Subhanallah. To wannan ya kai ga suna haka. To malamai ma sun tattauna akan wannan. Na'am, ta wannan matsala ita kanta duk abin da ya zamanto cewa tsafta shi za ta iya komawa asalinsa. Wasu malamai suka ce babu laifi za a iya amfani da shi, wasu suka nuna cewa ba za a yi amfani da shi ba. To me za a lura da shi? Wurin dole hakan za a yi. In ba a yi hakan ba kuma yaya za a shiga cikin haraj, za a shiga cikin maraj, za a shiga cikin tsanani. So da haka malamai suka ce waɗanda suke zaune a wannan wurin an ba su damar su yi amfani da wannan wajen sallarsu da alwalarsu da sauransu. To kaga duk kusan irin matsalolin sun tafi akan wajen kayan wanki, ka ruwan ma da za a sha, hatta ruwan da za a yi wanki an mai da shi yadda ruwan yake, kai ya fi ma ruwan can da za a iya ɗauko shi a cikin me ake ce masa a cikin kogi haka ko makamancin wannan, saboda wancan akwai gurbata to an tace shi ya koma ruwa, daga ruwa mai wannan ya koma wancan. Mu ce suwan irin ba irin suwan wata din wanda yake mafi yawancin mutane ma ba san irin ruwan da suke sha ba. Irin waɗannan ne an tace shi an faifaye shi ya koma matsayinsa na ruwa. To tunda ya koma matsayinsa na ruwa wanda yake lam yughayyir ta'amuhu launuhu ra'ihatuhu bima yufariquhu ghaliban, duk an fitar da shi ya koma matsayinsa na ruwa. To irin waɗannan abubuwa malamai sun tattauna akan cewa ya halatta a yi amfani da shi ba tare da wani abu ba ga waɗanda suke wajen. Amma idan mutanen da ba wajen suke ba suna da ruwansu, ina ruwanka da waye sai an tace maka ruwan kashi an gyara maka an yi maka kaza ko kuma wajen wanki an maka wanki da chemical ko makamancin wannan. So duk irin waɗannan abubuwan ga waɗanda suke wajen su ne ake magana a kansa, ba kowa da kowa ba. Muna fata ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Ma'ana shi wannan ɗin kamar misali in karancin ruwa ne ya kawo aka yi hakan, ko kuwa a'a ko da wurin misali dai haka ne suke amfani da shi dama, ko misali yanzu misali ni yanzu ina misali a garinmu akwai ruwa ga ma rijiya nan guga zan sa in jawo so amma hali na rayuwa ya kai Allah ya hore min arzikin da na siyo irin wannan injin na aje a gidana sai dai in sa in zaro to shin ya halatta ni in yi amfani da shi a wajen shaddaka? Aiwa to kai ma a'a ba shadda ba, shi na wanki din misali irin wannan injin na wanki. Injin menene ya halatta ka ɗebi ruwa ka sa ka yi amfani da shi ba matsala ba. Irin wanda bai aiki da shi babu laifi. Saboda me shi asalin wannan abin da aka so na kimiyya najasa ce, kashi ne, fitsari ne, babu kashi babu fitsari a ciki, kana da dama ka yi idan damar ka ta samu wannan ba a macen ɗin kake ba, wannan ya halatta babu wani abin da zai yi hana. To akramakallahu ala saka da alkhairi da wannan ainihin bayani da aka bamu. Sai kusan akwai wata tambaya ta gaba wanda kila da ita za mu rufe
yanzu shi ma kusan yanayi da zamani ya zo za ka ga ta hanyar irin ko karatu ko jan sallah a masallaci haka za ka ga ta kai ana sanya wani allo haka ko kamar sikirin fefe da za ka ga ƙur'ani na tafiya haka yana tafiya akan wurin to kai kuma mai karatu misali kai ne limami an aji maka shi kana kalla kana karantawa misali in ka karanta wannan shafin za ga yayi tafi yayi gaba irin haka dai a wurin sallah to shi irin wannan abubuwan menene hukunci alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh malamai Allah ya saka musu da alkhairi Allah kuma ya kara musu albarka a cikin halin rayuwarsu wannan shine ake cewa mihrab al-electronic wato wurin sallah ne inda liman ke tsayawa to watin akwai abin da ake cewa shasha ko screen na wanda ake sanyawa kamar na faifan talabijin faifan kwamfuta ko makamancin wannan yanzu ya kai ga idan za a karantar da mutane karantarwa to za a iya musu wannan faifan a sa musu shi a gabansu suna karantarwa to wannan abin da ake cewa ya halatta ga malami wanda zai ba da sallah ko ta asham ko tarawihi ko tahajjudi ko makamancin wannan ya yi amfani da wannan? na'am to malamai sun tattaunawa da malamai suka yi shine ita sallah wata aba ce wadda yake duk abin da ake so ka yi ana son ka samu natsuwa da kwanciyar hankali da tunani tunaninka ya dawo al-musalli yunaji rabbahu ya salam ja'altu salata baini wa baina abdi fali abdi ma sa'ala hadisin da ya zo na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallah munaja ce tsakanin bawa da ubangijinsa dan haka iza qumta ila sala in ka tashi zaka yi sallah fafrigi kalbaka na'am to akramakallahu daga fafrigi kalbaka din nan bari mu dan je hutu na rabin lokaci sai mu da mu dora daga nan masu kallon mu da sauraron mu za mu tafi hutun rabin lokaci ku kasance dai tare da akwatin talabijin ku kada ku yi nisa domin muna nan za mu dawo mu dora daga inda muka tsaya